أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Amma ba'ad, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Kaman yanda muka saba kawo muku, yanda muke kawo muku karatuttuka, duk da dai mu ma ɗalibai ne, ba wai mun kai fage bane da ilimi, amma ka san shi Qur'ani ko da yaushe yana son daman a dinga tare da mutane. Mu daman ba wai a dole ne zamu janyo mutane ba, saboda me ko Annabi an ce wa innaka la tahdi man ahbabta, ko ba haka ba? Annabi baka iya shiryar da wanda kake so. To saboda haka mu zamu tunatar da mutane ne akan wannan Al-Qur'ani, saboda duk duniya babu wani abu da ya kai daraja irin Al-Qur'ani mallukum, saboda Allah ya ce wannan Al-Qur'anin da kake gani ba wai ba ma ga Al-Qur'ani ba, wannan Al-Qur'anin ya ce fazakir bil Qur'ani mai kafir, ko ba haka ba? Allah ya ce wannan Al-Qur'anin tunatarwa ne, ya kamata a dinga tunatar da mutane, saboda in ba a tunatar da kai yanda zaka haduwa ka da Allah, to akwai kura. Kada sai ranar lahira ka tashi ka je ka tadda Allah ya ce abin nan ka ce ba bayani, ko ba haka ba? To kaman yanda aran mata din mana zamu tashi wato ainin a cikin suratul nur a cikin warash, kuma haka ne suratul nur haka yake, ya kuma fara mana akan sura kan izu kenan, ko izu na 25 daga ƙasa, izu kuma na 35 daga sama, ko to assalamu alaikum zamu fara daidai abin da yato. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u, kada ku bi kuduwatin shaytan, rubuce-rubucen shaytan. Duk abin da ba umarni bane daga Allah, to rubutun shaytan ne. In dai ba Allah ya bada umarni a bi shi ba, shine Qur'ani, to rubutun shaytan ne, kada ka sake ka bi shi, ko ba haka ba? Dan duk wanda ya bi wani abu ba Al-Qur'ani ya bi shi ba. Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islami dinan mallakum ana wa may yabtaghi, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. يوا الله يقول ومن يبتغي غير الإسلام wanda diye addini ba na musulunci ba, ko ba haka ba? To amma ai kara wasu su ga kaman mun sauka akan maudu'i, a kan maudu'in muke, daman musulunci shine Al-Qur'ani. Abinda ake nufi musulunci shine Al-Qur'ani, kawo abinda Allah ya saukar. To Allah ya ce duk wanda ya addini wanda ba na musulunci ba, to Allah ya ce fa lan yuqbala minhu, bara ma karba mashi ba, wa huwa fil akhirati, kuma a ranar lahira yana daya daga cikin minal kasirin, da cikin masu asara, ko ba haka ba? To haka duk in dai ba umarni na Allah zaka bi ba, Allah ya ce la tattabi, kada ku bi kudatin shaytan, rubuce-rubucen shaytan. Yace me wa may yattabi kudatin shaytan, ga ta mujaram wa may yattabi kudatin shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. الله يقول ومن يتبع wanda diyabi kuduwati shaytani rutar gushen shaytan, to fa innahu, ku sani shi kawai shaytan din yamuru bil fasha, shi shaytan kawai yana umarni ne da alfasha. Duk shaytan, duk abin da kaga shaytan ya bada umarni, to ba yana umarni bane shi akan aina kirki, shi kawai yana umarni ne akan alfasha. Wal munkar, da kuma abin ki, duk abin da Allah bai so, to shi shaytan yake so. Haka Allah ya ce wal munkar, ko ba haka ba? Yace walaula fadlullahi,
dabadin baiwar Allah alaikum akan ku ba wa rahmatu da rahmar shi Allah Allah ce ma zakamin kun min ahadin abada duk duniya babu wanda zai tsarkaka daga cikin ku duk duniya inda badin Allah na yafiya ba to babu wanda yake tsarkatun da ba ƙarya kace kace a wuni ba ka saba wa Allah dole ne to amma akwai saban Allah da wanda idan kana yin shi yayi girma fowas dewa akwai kuma wanda wani zai yi shi a cikin kuskure ne bai sani ba akwai wani wanda zai yi shi a cikin ganganci yana sai zai yi shi akwai kuma wanda I kawai daman dai ya sani take sani ne zai yi to barkatin gama wanda ya sani yake take sani abinda Allah ya ce in dai kaga kana yin harka ta ibada kuma kana yin take abinda Allah bai so to barkatin gama alamu ne na ibadanka bata zuwa bata karbuwa gurin Allah saboda in dai ibadanka na karba gurin Allah to duk wani abu na alfasha wanda Allah bai so kokari kake ka kiyaye sai dai a wanda bai ya zama dole ka tsallake wa Allah ya jarabce ka dole akwai na jarabta wanda Allah dole zai jarabce ka to amma in dai ba haka ba ka taka abu da gangan to wallahi ka tabbatar da ibadar da kake bata zuwa wa Allah Allah bai ansanta tunda yace utul ma'uyi ilayka minal kitabi karanta ta mu jama'a da kuma وتلو ما اوي اليك من الكتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنهي عن الفحشاء والمنكر دكتانا الله ce inna salata lallai ita sallah da kasani ai ita ce ginshikin addini da ko ba haka ba to Allah ce inna salata lallai ita sallah tanaha tana yin hani an alfasha akan duk wani alfasha wani munkar da abin da Allah yake da abin da alfasha da abin da Allah bai so to in dai kana yin sallah a natsi kana yin ta yanda Allah yake son ta to Allah ce duk wani abin da Allah bai so na alfasha da kuma abin da Allah bai so zaka dinga kiyaye ta saboda haka da kaga kana sallah kana saba ma Allah kai ne sata kai ne zina kai ne dai duk wata warda wanda ba ta addini ba kai ne kana zuwan ta gaba gaba to Allah ce alamu ne na ibadarka ba ta zuwa in ko tana zuwa to sallah kace za ta hana ka ai da mu ita sallah me yake sa ake yin ta ba tsoron Allah ba to tsoran Allah ne tsoran Allah ne sa kai sallah to shi tsoran Allah ne kuma zai sa ai kuma kana yin sallah ne damin dan ka je aljanna ko ba haka ba to tsoran Allah da yasa ka kai sallah shi kuma tsoran Allah shine zai sa ka duk wani abu da Allah bai so ka bari wa inna hala kabiratu lillahi alal kashi aiwa aran ma yace ga wata aya nan shi ma zai karo ta wa inna hala kabiratu lillahi alal kashi ina ko ba haka ba aran ma to yayi he yace mai aran ma nirali Allah ce walakin Allah sai dai shi Allah ya zaki mai sha'u yana tsarkakar da wanda yake zo duk wanda kaga Allah ya tsarkakar da shi to Allah da wannan daga Allah ne haka Allah ya so da shi amma barkajin gama akwai abin da wanda yake tauhidi akwai kuma abin da akwai abin da yake tauhidi akwai kuma abin da yake shari'a ko ba haka ba to tauhidi shine bare yayyu kai kawai ka dinga sabar Allah kai ka zama dan iska ba eh amma magana kace ai haka Allah ya so da kai to shi Allah da zuciya yake amfani in dai zuciyarka tana son ka shiryata kana harba zuciyarka gurin shiryata to Allah tin yake har ƙara hankadata wallazina hatadaw zadaw mudewa udaw atiyu daga wiyo yawa Allah ce wallazina hatadaw zadahum udan ko wallazina hatadaw zadaw mud yawa wanda ita ce dai magana da nake kanta wanda duk Allah wanda duk yake son zuciyarki ta shiryata to Allah ce zada humuda zamu ƙara musu shirya ko ba haka ba amma in dai kana harba zuciyarka gurin shedanci to daman haka din dai abun nan din haka zata tsaya zaka ga kana harba Allah zai ta kuma buga ta dinga yin tannan sai ya ce mini wallahi lalle shi Allah sami'un mai ji ne alimin kuma masani sai Allah ya ce wala ya tale ulal fadl minkum wasa'ati ayyutu ulal qurbi wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasbuhu ala tuhibbu ayyaka bi Allah lahum Allahu ghafurur rahim Allah ce wala ya tale ulul fadl minkum ulul fadl minkum ma abota yalwa daga cikin ma abota fifiku a cikin kwasa ta yalwa kenan ko wala ya tali kada su yanke akan ba ayyutu akan ba ba ulil qurbi makusanta ko Allah ya ce wal masakini da miskine wal muhajirina da muhajirai ko fi sabilillah a cikin hanyar Allah saboda haka
wannan abin ya zama sharadi ne dole ne sai kai ita in dai kana da kuɗi kuma Allah ya baka kai ko baka da kuɗi in dai Allah ya dain ka Allah ke gudo ma taro da kogo to dole ne sai ka ba waɗannan mutane shine Allah ya ce wali afu wali yasfahu mu je gaba aramma wali afu wali yasfahu ala da yabuna ayya gafirallahu lakum Allahu ghafurur rahim Allah ya ce wali afu kai ku afuwa ko wali yasfahu kuma ku kauda kai yawa ba kowani abu ya kamata a dinga ma ka dinga yin complain akan shi ba anytime a dinga jin ka kai ne kana fada da wannan ka dinga fada da wannan ka dinga fada da wannan to ba kowani abu ake so da shi ba ya kamata a ce idan an ma abu cikin kashi 10 to Allah inda su samu ne ka da an yi bika ce wai da an yi abu sai kai complain kan shi to Allah ce wali afu ka kau da kai wali afu kai afu dinga yin afu wali su kuma ku kau da kai abin da ake muku ku dinga dannewa akwai abin da dole sai kai magana amma abin da dai taka kariya kare ba ka dinga hakuri saboda mi shi ma a magana tana gaba alatu yibuna walladina yunfiquna bis-sarai wad-darai wal-kadhibina lagayza wal-afina anina yawo kware ko naji ka arama ce shi ma ga wata aya nan da zai karu mana ita ko yawo to yayi kyo arama maganan nan na nan gaba yace alatu yibuna jin alatu yibuna ayya gafirallahu lakum to dalilin da Allah ya ce ku dinga yin afuwa kuma ku dinga kauda kai Allah ya ce alatu yibuna shin ku ba kwa so ne ayya gafirallahu lakum Allah ya dinga gafarta muku kun san dai akuna takawa Allah doka ko ba haka ba to tunda kaman yanda dai Allah ya ce ku dinga kaman yanda Allah yake gafarta muku yake yafe muku to kuma kuma dole ku dinga hakuri kuna yafewa saboda me wallahi lillahi Allah ce wallahi lillahi Allah gafuru mai gafara ne rahimin kuma mai jin kai yace me innal ladina yarmuna al-musanati al-ghafilati al-mu'minati la'inu bid-dunya wal-akhirah walahum azabun azim Allah ce innal ladina lalle dan da yarmuna al-musanati suke jifan katangaggun mata ko Al-gafilati sune rafkananu al-mu'minatu kuma mu'minai ko ba haka ba wanda zaka ga misali sun duk inda suka ga mace ita dai natsatsa ce kuma ta garce to amma su duk inda suka ga mata bure su kawai da sun ga lalacin mata kamar da kirki ji amma Allah ba ta ji magana inan nace can kasan da za ta ja wai to wallahi mutane ina gargadan ku wallahi wannan magana ta huta daga bakin ku wannan magana ba karaman magana bace duk inda ka gama ta kai baraka taba iya fadin alkhairi akan ta ba sai dai ka dinga fadin aibanta baraka taba fadin alkhairi ba to wallahi wannan abun ba karaman abu bane a kiyaye shi yanzun nan cikin dan lokaci in time sakanni zaka saba wa Allah baka sani ba saboda in baka kula ba akan wannan Allah ce lu'inu fi dunya Allah ce lu'inu fi dunya Allah ya tsine masa tun daga nan duniya walakira kuma har zuwa lakira kuma walahum a gare su azabun azim suna da azaba azimin babba sai ce yawma tashhadu alaihim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum ranar da yawma tashhadu alaihim alsinatuhum ranar da harshen su zai shaida akan su kenan ko wa aydihim da abinda hannunsu ya aikata wa arjuluhum da abinda duk kafarka ta aikata bi ma kanu amaluna abinda ka kasance suna aikatawa duk ranar sai ta bada sheda wallahi ba ganin kana zuwa kana taba kayan mutane da hannu duk abinda kai da hannunka sai ya tuna sai ka je da hannunka lahira ka je hannunka na magana wa arjuluhum kafa ta ce kware kuwa idan ta fada kafa ta gasgata ta ce i kware kuwa da ita aka ji yawo wa alsinatum saboda ranan ma saboda kai ka san baki makarici ne ka san yanda mutun yake tsiri yanzu ne ya saki ƙarya shi ban malam Hausa yana iya akan ƙarya daya ya goya mata goya mu ƙarya 10 bayanta saboda ya gasgata ta ko ba haka ba to ka san mutane a ranan lahira ma inda za a bar baki wallahi mutun dan adam na iya ƙarya kana to kai ai Allah ka san dai inda al'amari yake to kuma kaza to ranan Allah ce wai al-yawma nakatuna afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yakzibun alƙware kuwa Allah ce yaji mallan kuma ne yace yaji dai murya Qur'ani ya bani karo ya na rasa yanda zan kamo wancan to akon san Qur'ani buwaya ce dan
yace yan alyawma nakatu yace akwai yinin da zamu shafi menene alyawma nakatu al'afwahim akan fuskokin su ko akan bakonan su yawa wa aidiyum da hannun su zamu shafa bakin su bara mai magana da bakin su kwata kwata sai shine wannan maganan shine aka ce zamu yi magana da hannun su da kuma kafafuwan su saboda abin da suka kasance suna aikatawa he yace mai gaba arama يوم إذن يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الله يأتي يوم إذن أولا رانا يوفيهم الله الله يتكى مصدينهم الحق دينا سنقسيا ويعلمون دانسا سن أن الله لليش الله هو الحق شيني قسكي على مبين الظاهري أبا يعني سيأتي مي على كبيثات للكبيثين الله يأتي على كبيثات lilkabisiyan mata banza ita ce mummunan mata kenan Allah ce lilkabisiyin lilkabisina na mummunan namijin duk mata banza to namijin namijin banza ne saboda haka duk mata da kuka san ba ta da kirki ita bata daga mu kowa ba kowa a unguwa ba to dan Allah dan annabi gargadin da zan yi muku ya jama'a kada ku dauki wannan matan ku dauki ku dauki wannan matan ku ba wanda kuka san shi mumini ne kamili ku dauke shi ku bashi in kuka mai haka kun cuce shi saboda haka kaman yanda take tsinanna haka za a nemi tsinanne a wata haka Allah ya ce alkabisatu lilkabisin galamu ta'alini nan ma aka ce lilkabisina ko wa gaba sai ya ce mai arama walkabisuna lilkabisat yawa Allah ya ce walkabisuna haka shi ma namijin banza wanda kuka san shi na dan banza ne shi ya gagaru kowa Allah ya ce nil kabisa ta anima tsinan na irin shi a bashi mata ma'ana mata banza ita ma anima irin shi a bata su ta gwagwarma idan sun tuba ne fu kansu su je su hadu da Allah da kyau idan kuma ba su tuba ba su mace ta su mutu dukkan su su je ma Allah Allah ya kuriga su ta ba wani abu bane a gurin Allah wadai ba to yace ni wadai ba to da tsayibi Allah ya ce wadai ba to mace ta kwarai ita ce dai ba wani dai bina na namiji na kwarai duk mace ta kwarai to ku nemi namiji daidai da ita na kwarai na kirki na kwarai kwada shi da ita sai ya ce mai arama wadayibuna da tayiba wadayibuna haka shi ma kuma namiji na kwarai wanda kuka san ahan kamili ne na kwarai ne to Allah ya ce ladayiba ta anima mace ta kwarai a bashi saboda kada ku hada gambira ku dau mace banza ku ba namijin kirki kuma kada ku dauna mujin banza ku ba mace kirki haka Allah ce idan kuka haka duka kun cuce su ko ba haka ba saboda duk gashi nan saboda sharadi ne Allah in ka duba da zaka ga lamu ta'alili inda aka ce alkabisatu lil wannan lamu ta'alili ne wal kabisuna lil kabisati nan ma lamu ta'alili ne wadai watu lidai bina shi ma lamu ta'alili ne wadai buna lidai watu shi ma lamu ta'alili ne he ce mai ulaika mubarrauna ulaika mubarrauna mimma yaqulu Allah ya ce ulaika jumla wadancan ko yace mubarrauna sun barranta mai ma ya kuluna ga abin da kuke fadi wannan magana ba ita bane akan wannan ga ita ce nan gurin bi ma'ana ka gama ta ka tsugaleta innal ladina yarmuna musa natil ghafilatil mu'minina kenan duk inda ka gama ta kai ba ka taba fadin alghairi kanta yi duka dinga tsayi gobanta to ita ce nan gurin Allah ya ce ulaika wadancan mubarrauna sun barranta mai ma ya kuluna ga abin da kuke fadin musu kuna ce musu tsinannu ne to ba tsinannu bane duk inda ka gama taka ranga ta hayya wallahi mutane wannan maganar a yar dauko ta fata bakin ku ta fata bakin ku yace lahum magfiratun muje lahum magfiratun wa rizqun kari Allah ce lahum magfiratun kuma suna da gafara wace irin gafara wa rizqun da kuma arziki karimin na mutunci yace mai arama ayyuha allazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun Allah ce ya ayyuha allazina amanu ya ku waɗanda suka yi imani la tadkhulu buyutan kada ku shiga gidan da ghayra buyutikum wanda ba naku ba hatta tastanisu har sai kun nemi izini wa tusallimu kuma kun yi sallama ala ahliha akan ahalin gidan bi ma'ana mutanen gidan kenan saboda duk gidan da ka san ba naka bane to kada ka shige shi har sai ka nemi izini saboda ko ma gidan naku ne akwai level ɗin da zaka kai ba za ka shiga gidan ba
magana tana gaba ya ayyuhal ladzina amanu liyastajinkum ladzina malakati imanukum wal ladzina lam yablagha al-huluma minkum thalatha marratin min qabli salati al-fajr wa hina tad'una siyabakum min zinatu min ba'di salati al-isha akwai level din da zaka kai wanda ko gidanku ne baraka shiga ba sai ka nemi izini to haka nan ita ce aka duk gidan da ba gidanku ba hatta ta sani su har sai kun nemi izini wato sallimu kun yi sallama ala ahliha akan mutanen gidan kuma ba wai daga sallama kawai ku faska ku shiga ba a'a ba haka Allah ya ce ba magana tana gaba ne amma muje zalikum kairul lakum zalikum kairul lakum la'allakum tadhakkarun Allah ya ce zalikum yin hakan a gare ku kairul lakum shine fa alkhairi a gare ku la'allakum tadhakkaruna da dai za ku wazantu da dai za ku sa kunnuwanku ku ji abinda Allah ke faɗi ya ku wazantu akai ku kiyaye shine a ce la'allakum tadhakkaruna fa illam tajidu fiha adam fala tadkhulu wa hatta yuzana lakum wa in qila lakum urji'u farji'u wa zikra lakum Allahu bima ta'maluna alim Allah ya ce fa illam tajidu fiha idan ba ku samu kowa a gidan ba haka ke kuma lukuman Allah ya ce ahadan ko mutun daya ba idan kuka yi sallama ba ku samu ko mutun daya cike ba Allah ya ce to fala tadkhulu kada ku shiga hatta yuzana lakum har sai an yi izini a gare ku ba wai daga yin sallaman dan ka ji shiru ba kawai ka afka Allah ya ce a'a hatta yuzana lakum har sai an yi izini gare ku idan kuma aka ce wa in qila lakum irji'u idan aka ce muku ku juya to farji'u ku juya don hu azakalakum shine fitsarkaka kawai a gare ku da an ce ku juya to ku juya kawai shine fitsarkaka a gare ku Allah ce wallahu bima ta'maluna lalle Allah game da abinda kuke aikatawa alimun masani ne Allah ce wa in qila lakum irji'u idan an ce ku juya to farji'u wa zakalakum shi ku juya kawai shine fitsarkaka gare ku wallahu lalle insha Allah bima ta'maluna game da abinda kuke aikatawa alimun masani ne to amma kun san wannan ayar tana magana akan yanzu duk in kana da aboki ko wani abu kai mai sallama ya ce ka juya zai neman ka wallahi mutanen yanzu ba su dauka ya ce da wai din yayi gida shine zai dinga ga wannan abu to ba haka bane umarnin Allah ya yi to assalamu alaikum jama'a mun zo kan aya ta 28 a cikin suratul nur kan izuna ayya lazina wala tatabi qur'ati shiran izuna 25 to nan zama dan tsaya abinda muka fadi Allah ya ba mu ikon aiki da shi wanda muka yi kuskure kuma to mu dai dalibai ne in an ji gyara ga number nan muna sawa ko kuma a'a ka iya yin da yanda za a yi dai insha Allah za mu san yadda za a ɗo mataki kaɗan kira mu kaɗan mana tsokaci akan gyaran da muka yi saboda haka mun gode sosai mun gode sosai wannan dokoki ne na Allah ya kamata a dinga kiyaye su saboda idan ana taka ma Allah dokoki yanzu nan za a samu matsala da Allah to nan dai za mu tsaya insha Allah rabbi za mu kira wato ainihin malam Isma'il ya zo ya cika mana da addu'a tunda shine babban malamin namu kun san addu'a kuma ita ce ake cewa ta kogon mumini ko ba haka ba yawa shi yasa an yi baka Allah ya ce a cikin surar al ma ya ba ubi kuma rabbi laula du'a'ukum wala anna muhammad ka ce ya ba ubi kuma rabbi ubangijin ku kawai bai damu da ku ba laula du'a'ukum da ba tun addu'a ku ba faqad kazzabtum Allah ya ce faqad kazzabtum hakika mutane san karyata da adda ya ce me ba sau fa yakunu da zama da sanda sai masifa ta same sai ta lazimi saboda haka mutane ba dinga daukan adda da muhimmanci saboda haka zamu kira malam Isma'il ya zo yi mana adda malam Isma'il bismillah bismillah wa salam bismillahir rahmanir rahim to jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh to kun saurari karatu daga wajen bakin malam Umar to kuma karatu ya Allah ya saka alkai da Allah ya kara mana ilimi Allah ya kara mana fahimta alqur'anin gaba dan saboda haka yanzu mu an addu'a kuma insha Allah ku shiga da bibiyar mu wannan tashar namu ne muke kawo muku wannan karatun saboda wannan karatun na da matakar fa'ida da kuma matakar muhimmanci da kuna sauraron za ku karu kwarar gaske saboda haka yanzu mu dakata nan sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu daura daga nan zuwa assalamu alaikum warahmatullahi saboda haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadahu warhamanir rahim wallahu allazi la ilaha illa huwa almalakul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarut takabbur subhanallahi wa bihamdihi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin